iya aka yi ne kawo wayoyinku. Ba kwa ji ne? Eh? Kawo mai aka ce wayoyinku aka ce. Ba za a bayar ba. Ja baya, gudun da wannan. Ja baya, ja baya, ja baya. Ba za a bige mai shi. Ba biye mai shi. Ai ina gaya miki in ta a garin nan ne ba wanda ya sai miki wani abu.